littafi akan kiɗa da waka ana kiransa tanzihu shari'a al ibahatul agani al-ali'a yana shafi na tara yake cewa akasarin malaman tafsiri inda za ka kara littafan tafsiri za ka ga abin da suke cewa sautu iblis al-mazkur fi hadhihi al-aya huwa al-inab me ake nufi da shedan an ba shi damar ya shashantar da mutum ta sauti sai ka ce ta waka za ka ga mutum komai girman sa waka ya faɗi shi kiɗa da waka za ka iya samun mutum ya yi shekaru jewa amma wallahi ta waka shedan ya mai da shi wawa saboda haka yasa malamai suke cewa sautin shedan akasarin malaman tafsiri sun ce wallahi waka ne da waka shedan yana fadda mutane kuma yasa duk tsari da waka sai ka tabbata ba alheri ce ba saboda masu yin sadin ma ba na kware bane ba su taba samun mutumin kware da zai mai da waka sana akasari ne ka samu asabibi shelani wanda ya nufi Allah shine za ka samu ya shahara kiɗa da waka sai Allah madaukaki yace na baka dama da kiɗa da waka ka shafin da su dan Allah ya riga mu mutum 100 musulmi a cikin su mutum nawa ne bai kiɗa da waka wanda yana da tafan sunna in ka duba akasarin da tafan tafsiri da suke fassara wannan kenan me ake nufi da sautin shedan galibin malamai sun ce waka ne kiɗa ne tun mutumin da ya dinka to za a waye gari kana sha'awar rayuwar fasikai da kafirai saboda waɗanda ke yin dole ka so masu yin kuma ba na fare ba Abdullahi bin Abbas yace kuma sautin shedan shine kira zuwa ga sabon Allah kowace kira saboda ka duk wanda ya kira zuwa ga sabon Allah ko ko mutum da iblis